kada bi fika abinda mutum da yake barta ne bi allam yuhi ahad min athiqati illa huwa ace shi kada yayi waya to kaga wannan mutlak yana da alaka da gari yace misali shi hadithin umar ibn al-khattab okay kaga can gari sun bada hadisi da misali da hadithin umar anan ma far mutlak sun bada misali da hadithin umar shi umar ya tambayi aba waqi bin al-laythi tambaya ta ya aba waqi cine me ma kana ya qara'u bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil adha wal fitr wa yanzu sallan idi me annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantawa ne okay wannan ita ma kaman sunna ce mansiya maybe tunda nake raye da nake zuwa masallacin idi ban taba ji ba maybe kai ma haka وسي ابو واقيد يكي cewa kana yaqra'u fihi ma biqaf wal qur'an al majid arakan farko ha eh araka ta biyu karanta iqtarabatis sa'atu wan shaqqa al qamar zaka ji abuwa daban-daban a ranar ce wannan liman dan kakale shi tin kafin aifi uban shi ma ba haka yake ba menene wayna daga cikin sunan mansiya babu mamaki ba sallan idi liman sai karanta qul huwallahu sai karanta wal asr jima kamar da sallan juma'a eh a sallan juma'a sai karanta wal asr ko a karanta aya biyu kuma masallacin ahlu ne wai ahlu sunna ko sabbin ma fara sai karanta ba cikakkiya hal ataka hadithul ghashiya a ko kuma karanta suratul jumu'a da suratul munafiq cikakku ba wai abun tulona dan musu ibnu al-qayyim yake cewa masu guntula guntulan nan inna ma yaf'aluhu juhalul a'imma jahilan imamai sune suke gutsuro gutsuri a dan gutsuro nan daidai ne hutuba a gutsuro jan to abun yana da hadisi ya kamata bi sunna to wannan kaga misali ne nane al-hafiz iraqi yake cewa wannan hadisi ضمرة بن سعيد يروي توشي لك قرن عبد الله ابن عبد الله ابن ابي واقد بن ليثي عن النبي صلى الله عليه وسلم وهذا الحديث لم يرويه من الثقات الا ضمرة شي كاي ضمرة ضمرة ابن سعيد رواية حديث لكن هذا ما فرد مطلق وفرد مقيد كما مقيد النبي اجي تفرد به اهل بلد معين أجي تفرد به أهل المدينة توسي أجي يا دمامي فرد مقيد توسي ضمن وما بعلة أكوي حديثي معلل كما معلل شيء في وهلا سوسي أجي بك وإن اللوكا وما بعلة الأمود أو خفا معلل عنده قد عرف وما بعلة حديث دي زمان أكوي إلا سبب غامض خفي wani abu ne koyayye yanzu zaka gani tsatsap amma maybe ina da wani illa imma a zuciya hasada mutum ba za a iya gani yana da hasada ba sai ya fito da abin da yake wa ma tukfi suduruhum akbar idan mutum ya fara magana ya ce okay wannan ciwon hasada ya kama shi gaba muna zaune a guri daya amma ba za a iya gane cewa okay sai an zo amma kowa sallama inda zo sai ya tsallake wani ma'anan kenan ina gaba da shi kaga ina da illa kenan internal problem to hadisi ma akwai illa wannan da mutum zai zo ya wala mai ido ba abin da zaka yi okay amma sai ka bi diddigi ce okay ne wannan akwai illa kada ka je ka ce kana sarza to sai a ce ai je ai me bincike ya ce ai wani ba shi da kirki ai wani yana cin amana wani yana cin me yana kaza kaga an gano ni illa koyi yake وما بعلة غموض او خفاء ده ابن ده لما اكو الا غموض معنى صعب وني كي ده متصننچيان فهمتا او خفاء كو كما ابن ده كي اوي با اي غاني شي با اوكي كاي كانا تدليسي با اي غاني كو كانا هاينشي با اي غاني با سي اتي معلل حديثي يا ده معلل okay shi ne ana ce mai ma'lul wani suna ce mai ma'lul wani kuma su ce mai mu'allal amma suka ce mu'allal din yafi ma'lul
don alhafi iraqi yake cewa wasarmi ma bi illatin mashmulu muallalun